Allah sai na samu gudun alƙur'an. Yawa a ga mutum ma. Sannu ina wuni, ina gajiya, ya gari, ya kokari. Dan Allah nan ake buga magana. Waya ne. Yawa ake kamo mutum. Daman. Ka iya buga wanne? Gashi. Gashi. Ni ban makarantar boko ba. Wata ce, wata nake so za ka ji da yaro. A bugo min ita, amma kaka buga mata da karkata ji ciwo. Ka buga mata a hankali. Yalau gashi. Ina ne ma? Assalamu alaikum. Now? Ina wuni? Lafiya kada wallahi. Ni ne. Dan auta. Wanda muka haɗu din nan na kan jakin nan. Ini. Kai, ciwo na. Wallahi Allah an gaya miki jiya ban bacci ba. Allah gida ba da dariya alƙur'an. To shi ke nan ga miki jiya ne mafarki ƙaunaki ta yi ta sai gida ta sai mota. Kuma gidan hawa tara. Alƙur'an. Wallahi biki ma sani ba. Wato gaskiya ina so in saƙa tamkar saƙi. Ba don komai ba sai don samun damar shiga falon sakon sanki don samun damar sassaƙo kocin bishiyar furen sanki don magance ƙiyayya da samun damar sanki a sansanin zuciyata ya alfijir a bahar kake zukata na ya bututun muzirarin kulabin fpc in zuciyata ina sanki a cikin zuciyata ba zan daina sanki a cikin zuciyata ba ya sun wallahi Allah ya haƙuri ba da ya haƙuri to zan zo. Ki gobe zan zo yanzu makaranta allo za ni. To na gode. To sai an jima. Idan ne ka ji daɗi. To a bi wa kuɗin ko? Yawwa. Ya yi minti 10 kuɗin ka naira 300. Nawa? 300. Wani ɗa. Ni kika ne magana ta. Shi kenan. 300 za ta kawo. Yawwa. In takardar ma kana so shi ga na an jima. Kudin fa? Yaro ni ba na yi magana ta ba kuma an ce dan ne magana ci nai ko na ci na sha ko dan na dan arama shine za ka raina mana hankali ka ce in baka kuɗi. Dalili ɗaya yasa zan kyale ka dan bani nishaɗi yana cikin damuwa shi yasa zan kyale ka amma jika na maka kuɗin kuma ba ka dawo. Ka ji da? Sai ka ce na ci ko ci nai. Da za ka raina mana hankali da akan kawai ne wa masoya ta waya za ka ce wani sai na baka kuɗi wala ko sisi ba zan baka ko kuma. Ina son irin kuwa gidan su ne zuwa wuri na.